zuciyata na baki burin ido kallon ki murmushi ko dariyar ki ke sawa raina tuma zuciyata na baka burin ido kallon ka murmushi ko dariyar ka ke sawa raina tuma an kwata so ta yi daure manufa a so cikon guri zuciya ba ta inkari soyayya ke sa tuma na taho baki da tuma sankiya zanyin ragama na tsaya na kasa zama na yi burin in koma dausayin so na yi noma zuciyata na farma yanzu gare ka zanye duma an kwata so ta yauri manufa a so cikon guri zuciya ba ta inkari soyayya ke sa tuma yau hawaye na ta zuba na sani ba zai rabu ba zuciyata ta yi jazaba na yi goyon raini ba so a raina bai kau ba laifuka na tuba tsaho na zama so hidima an kwata so ta yi daure manufa a so cikon guri zuciya ba ta inkari soyayya ke sa tuma wajibi ni zan barki zuciyata na sanki rayuwata ban sarki Zana zauce kai ɗauki na yaba ma ɗan kirki zuciyata kai mulki na sauma duka ragama an kwata so ta yi ɗaure manufa a so cikon guri zuciya ba ta inkari soyayya ke sa tuma zan mace in har ka tafi zuciya ta ɗau zafi tausaya kai min lutufi sahibata kin yi biso da kauna kin yardi ki aure gyara nufi bayan ke so na gama an kwata so ta yi ɗaure manufa a so cikon guri zuciya ba ta inkari soyayya ke sa tuma kasilaci mai sadar da so da kauna san kaya tsamani buri na ka zama jina wuri na kauna ya sauka jiki ya san tunani an kwada so aminci daga raina ya san sukuni an kwayo na makanci don hannun kina yi rauni an kwarfe ni sana ne ta zuba da ɗan bayani rai bai da buri sai in ganki ga ki gani dole zan hawaye yaya zan sami kaina an kwata so ta yi ɗaure manufa a so cikon guri zuciya ba ta inkari soyayya ke sa tuma ƙaunar ma'aiki ita ce mafita almantaka baban binta kyawun hali na yi mukwatanta ya rabbi salli ga mai tsabta mai kyan hali kyan fata san biyayye mun huta rabbi ka sa da shi ne zama an kwata so ta yi ɗaure manufa a so cikon guri zuciya ba